Idan yanzu ka fara kallon tashar ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin haka ne zai baka damar samun labarai da dumudumin su da zarar mun dora. Abdullahi dan farko bai so shi a ce ya tsaya a takaran ba. Na biyu kuma ana ganin bai mara mishi baya na wurin maganar zaɓe ba kamar abin da yake faruwa kenan da dan Juma Goje. To bayan haka in ka lura gaba ɗaya da shike sun lura sun ga irin tunani na shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya tashi idan yana so ya farin jini ko yana so ya bata mutum a wurin shi zai soma magana a kafafen watsa labarai na cewa wane bai yi maka aiki ba. Kusan abubuwan da ke tafiya kenan in ka lura. Duka jihohin da in ana fada za a ce to wane bai maka kamar nan jihar Plateau. Kungiyoyin da suka rabu ai ta jam'iyyar APC. Kungiyoyi guda biyu na gefen su Amos Gizo da gefen su tsohon gwamna Chief Joshua Dariya. Duka fentin da suke ma shashin lalong shine cewa bai aikin mashi Ahmed Bola Tinubu. To kaga kusan haka suke tafiya duka jihohin jam'iyyar APC nan. Duk wanda yake neman kujera hannun Bola Ahmed Tinubu shugaban kasa na yanzu to za a yi fenti cewa wane bai maka aiki ba. Idan yayi ai da za a gani a zahiri. Kaga ai abin da ya shafi harkan siyasa yanzu rufe kunnen shi ne zai yi. Kwarai da gaske. To amma idan har yana sauraron wa'annan kaga matsalolin kuma kusan a zahirance da abubuwan da yake aiki kenan. Abin da yake aiki kenan da shi to abin da ya faru da domin duk wanda kusan za a iya cewa ya samu labarin cewa wane bai mishi aiki ba to kaman kai tsaye na kakkaɓe shi ne gaba zai sunkuya wanda kuma kaga a siyasance baran ma a nan Najeriya ce wannan ba jihar Lagos ba kuma jihar Shiya ba don kusan irin salon siyasarsa kenan idan ka bibi tarihi tun lokacin da yake gwamnan jihar Lagos in baka tare da shi kusan za a kakkaɓe ka a mai da kai gefe ne. Wancan jiha kenan wanda kaga zai iya juya ta amma wannan muna da shiya guda 6 ne wanda suka haɗa kabilu daban-daban ko da kuna addini ɗaya to wani lokuta kabilanci kan taka muhimmiyar rawa kuma in dai magana abin da ya shafi harkan siyasa ne kabilanci ce take kasa tukuru siyasa tana dan sama ne kamar gajimare wadda ba ta da ƙarfi. To kaga shi a wannan duk wanda ya in ana so a kawar da mutum a jikin Bola Ahmed Tinubu yanzu za a ce bai taimaka mishi ba wurin siyasa shi kuma sai ya ɗauki magana ya kifar da mutane. To kaga kusan abin da ya shafi harkan siyasan shi ya kamata ya taka sansan don abu ne da ya shafi Najeriya gaba daya. Wayannan da ake kakkabe su suna da masaniya, suna da magoya baya, suna da wasu abubuwa da za su iya taka rawa da kan iya kawo matsaloli barama a siyasance. Don in ka nuna mutum gaba to ka nuna mishi ba ka san shi kenan. To kaga shi kuwa kaga ba yadda zai nuna maka ko akwai gudunmawa ko kuma wani abin da ya shafi haka. To shi kusan tsarin da ya dauka kenan abin da ke kwance a baya wa'annan abubuwa da aka lissafa abubuwa ne da ke faruwa ko ma wace irin jam'iyya balanta ne wannan kuma ce an baka wuka da namu dole maganganun kuɗi zai to dama ko ina ko a wani irin mataki ko a jiha ne ko karamar hukuma ko na tarayya irin wannan idan ana so a raba mutum da kujeransa za a ce ya almundahana da kuɗi ya kasa yin wasu abubuwa to wannan abin da suka faɗa kenan amma zahirin abin da ke tafiya jam'iyyar APC kenan za a kakkabe duk wasu shiya da ya shafi na CPC da ita jam'iyyar PDP da ke ciki ya zama ita ACN ita ce kusan take rike da wuce kan gaba ya kaga yadda aka yi da Afgan kamar yadda na gaya maka so ka amurje su tun daren farko an zo yanzu da ana kan balle su jam'iyyar PDP da ya shafa yanzu ana so a sake balle abin da ya shafi ta jam'iyyar CPC don faɗan da ke gaba kenan duk wanda suke da za a kakkabe su sai a kawo yadda suke jam'iyyar ACN a baya sai su rike wasu madafan iko da za a ga kamar gaba ɗaya jam'iyyar APC kenan. To kaga ita wutan buntin da take kunnuwa kenan jam'iyyar APC don haka su shawarwari gare su tun da jam'iyyar su ne ya kamata su san irin kafafu da za su sa don kusan kamar yadda na faɗa Najeriya ta fi karfin jiha ta fi karfin shiya mutane ne daban-daban da suke da tunani daban-daban amma abin da ya fi haɗa su guda shine wurin almundahana da wasu danne-dannen kudaden al'umma sannan hakan an tafi wurin danne ne an babu kishin a kasa to sai ya san cewa ba akwai wani ruwan zafi da ake dafa aka tare ta kwararo akan su shawaran da muka ba su kenan. Kwarai da gaske shin Abdullahi Adamu Comrade ya ba da gagarumar gudumawa ko kuma wani jigo ne idan za a kalli siyasar shekarar 2023 wanda ake gani wato a matsayin kusan shi kanshi sarki ne mai zaman kanshi a ita jam'iyyar APC domin irin wato yadda ya ringa wucewa gaba
zuwa wasu al'amura. Kana ganin tafiyar shi za ta iya zama barazana ga ita gwamnatin Ahmed Bola Tinubu? To ba za ta zama a takaice haka ba, saboda ka san kowace jam'iyya tana da irin nata salo na mulki. Kamar yadda na gaya maka cewa shekara ta 2015 ita wannan jam'iyya ta APC da ta shigo akwai alkawura da ta dauka, kuma na gaya maka kungiyoyi ne na jam'iyyu guda 4 suka haɗe suka dinke suka zama ita wannan jam'iyyar APC. Na gaya maka cewa sun watsar da su duk wasu alkawura da suka dauka, mutane suka yi gaban kansu saboda kowa yana so ya ga ya rike madafan iko. A wancan lokaci aka samu Saraki da Dogara, su ne suka rike majalisa kuma daga jam'iyyar PDP a shashin su. An samu shi jam'iyyar CPC ta rike fadar shugaban kasa, an samu jam'iyyar ita ACN ta rike ta jam'iyya gaba daya. Ita kuma tun daga wancan lokaci ba wani abin da aka ba ma ita shashin auga, shi Rocha Sokorocha shi ke ta faman juyawa, wadda har kai ga farko masu aka so cirewa, sai ka sake daukowa ka zo irin salo da ake mulki. Kusan zan ce maka sun da shike sun jima akan waiji, dan duka wadda suke CPC da wadda suke ACN kowanne daga siyasan shiya sai kuma wasu kama gaba ɗaya sun koma don sun yi an musu ritaya a siyasance a wancan lokaci na shekara 16 ta jam'iyyar PDP sun koma karanta jaridu a kofan gida, suka daka salle suka sake dawowa cikin abin da ya shafi harkan siyasa a Najeriya. To maimakon su yi karatun tana sai suka ci gaba da jidan kuɗi suna tarawa kansu, wanda ita wannan jam'iyya ta APC darasin da take koko irin ladabtar da mutane da abin da ya shafi talauci da rashin kuɗi da rashin cika alƙawura shine kusan zan ce maka salo ne da ba zai canza ba inda jam'iyyar APC ne, don abin da ya shafi tattalin arziki wanda ya kamata ce an mai da hankali a